good kamar haka zaka gashi nan hoton ya riga da ya sai bari mu dawo baya ku gani. Yawwa za ku gani gashi nan wannan shine number da dauka dora mata hoto akai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake sauraro ku a cikin wannan channel mai albarka wato Abdul Kimiyya TV. Idan wannan shine farkon ku wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙarfin sanarwa. Tunan ne YouTube za su rika sanar da kai sabbin shirye-shirye da ran na dora. Kamar yadda kuka title wannan bidiyon mu ne zai koyarwa akan yadda mutum zai rika dora hoto akan lambar waya. Misali kamar wani abokinka ko wani naka ya kira ka, hotonsa sai ya bayyana akan lambar wayar naka, sannan kuma ga sunansa ga komai da komai. Mutane dama suna so su yi amfani da irin wannan daman, amma rashin sani ya kasa ba su damar da za su yi hakan. Ni ga ya dace ya kamata na kawo muku bidiyo akan yadda za ku rika dora hoto akan lambar wayanku. Kai tsaye mu fara bidiyon. Da fara abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga gun nan da aka rubuta phone, da zarar ka shiga gun da aka rubuta phone inda za ka rubuta lambar waya misali kenan, sai ka zo daga nan wajen ga lambobi nan misali irin wanda ka kira. Alal misali sai ka zaɓi lamba guda ɗaya daga ciki. Misali bari in zaɓi wannan lambar. Da zarar ka zo misali kamar haka, misali ga wannan number sai ka danna ta kamar haka. Kana dannawa kamar haka, daga nan wajen sama idan kuka kalla zaka ga wasu zaɓi nan guda biyu, sai ka zaɓi wannan na farkon, za ka gan shi gashi nan da alamar wani layi ya ɗan yi ɗigo daga saman kansa, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka za ka gani gashi nan ya nuna ma ku ne kamar editing ɗin da za ka iya canza suna ko number waya. Daga nan sama za ka ga gun da aka nuna maka alamar hoto, sai ka danna wannan gun alamar hoton. Zai baka zaɓi guda biyu, za ka ɗau hoton direct ne ko kuma za ka ɗauko shi daga cikin misali ko gallery ɗinka. Misali sai ka choose to phone, okay? Da zarar ka choose to phone zai baka zaɓi inda za ka ɗauko hoton. Gashi nan misali kamar wajen nan da aka rubuta photos, sai ka danna photos. Sai ka zaɓi hoton mutumin da kake so ka ɗora, misali kamar wannan, bari mu duba wani hoton a nan haka. Okay. Kamar kyamara. Yawwa misali a ce kamar wani hoton kake so ka ɗora, sai ka taɓa kansa. Da zarar ka taɓa kansa zai baka gashi nan kamar haka. In ka dama za ka ɗan iya zooming ɗinsa yadda zai fito sosai, yadda in ya kira ka kai tsaye za ka gane shi. Da zarar kai haka daga nan sama za ka ga gun da aka rubuta save daga nan wajen, sai ka zo ka danna wannan save ɗin kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan hoton ya har ya bayyana ya zo kai, to baka gama ba za ka zo nan wajen ga gun alamar good, sai ka danna wannan alamar good ɗin kamar haka. Da zarar ka danna alamar good kamar haka za ka gashi nan hoton ya riga da ya save. Bari mu dawo baya ku gani. Yawwa za ku gani gashi nan wannan shine number da dauka dora mata hoto akai. Duka nan na kawo muku wannan karshen bidiyon. Idan bidiyon nan ya burge ka sai ka danna mana alamar liking. Ga wanda ba subscribe din channel din nan ba, idan wannan shine zuwan ka na farko ka sai ka danna mana alamar subscribe, ka zaba wanda ne YouTube za su da kasan da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora kai tsaye. Mun gode da zuwa tashar Abdul Kimiyya.